wani irin bibi tun da zikin bana na aika yaro ya shigo ya kirawo ki. Ko ba za a baki a ki zo bane sai na je na dauko ki. Kaga. Ina wunin uwaki na ce ina wunin uwaki saboda Allah kai za ka zo nan kofar gidana kana bulbula hayaki kai ka ba hanci ka mai da hanci salansa don ubanka haka bane wallahi dan shan giyan da muke ne muke da hada ta da taba wato ma shan giya kace shi yasa ma ka zo kana hada wani taba da giya ubanka zanci addu'a dai shi din ma giyan ma muke sha ka gani kalan masu addu'a ubanka yi ma addu'a dan gidan ran da muke zuwa ne muka dan koya muka dan amma gidan rawa kake zuwa da ka dan gidan macen lissa za ka ci ubanka in dai ni ne za ka ci ubanka a garin nan ka zo kofar gidana kana min shaye-shaye wai ma hajjiya kake sha kuma har kana zuwa gidan rawa gidan rawan ma uga banda ya dan fito da gidan yari ne ma sama dan fara gidan yari ka shiga gidan yari kuma ka zo ka dinga ta to dan ubanka ko a mafarki ba za ka samu yarinyar nan a mafarki ba ka samu wannan yar wallahi in ci uban mutum wallahi shi ma wani mutumi ne dan kashe ma ne yana ne yarin shi wani mutum ne wallahi dan kashe shi ne kadan saboda yana ne yarin shi sa ko shi ma dan aika shi da hira wani mutum ne sanadiya ka ga dan kai ne gidan yari kana neman yasa sai hana ka sai ka kashe shi dan kashe shi shine aka kai ka gidan yari kashe shi ma dan kadan ne dan kashe shi dan buga ma yar kala mutu akwai kada akwai babba yaro ba mutuwa karama ba babba yanzu ka saboda Allah saboda rashin tausayi ka kashe wannan ba Allah saboda ya hana ka ishi to ke Nafisa a to komai ma me zaka sha amma yata ke kina son shi a haka a burkitan yaro Allah ba ku zaman lafiya amma dai roƙo na Allah dan zuke-zuken nan da ake yi dan Allah a daina Allah ya